Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Za ka saurari littafi mai suna Matan Gidan Sarauta na marubuta Aisha Garba Makama. Fatan alkhairi mai sauraro a yi sauraro lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Matan Gidan Sarauta kashi na 1. Zulaiha ce ta zo gaban mamanta ta durƙusa ta ce, "Mama, don Allah ina so zan yi miki wata tambaya, amma don Allah mama, kafin nan idan tambaya ta ɓata miki rai, mama ki yafe min don Allah don annabi ki min aikin gafara." Hajiya Zabba'u ta kamo hannun ɗiyarta ta ce, "Ina sauraron ki my baby, duk tambayar da za ki yi min insha Allah zan baki amsar ta, kin ji ko ya ta gari." Zulaiha ta ji daɗi yadda mahaifiyarta ta ba ta kulawa akan ta faɗi abin da take son faɗi. Haka ya sa ta je jikin nata kusa da ita ta ce, "Mama, wai don Allah me yasa ni ba ni da ƙani ne? Kowane ɗaki gashi nan, ɗakin uwar gida, ɗakin anti ummi, ɗakin anti samira, ko ina akwai yara ƙanana ba ɗaya ba biyu ba, ni kuma cikin ɗakin nan namu mama ni kaɗai ce." Maman ta kalle ta. Hajiya Zabba'u nan take sai hawaye ya fara zubo mata. Ita ta ce, "Mama, daman na sani wannan tambaya za ta tuna miki wani abubuwa wanda hakan zai sa ranki zai ɓaci, shi yasa tun ɗazun nan, tun ba yau ba kai, ban tambaye ki wai nake gudun tambayan nan take, amma ba yadda na iya, ina so in ji me yasa ba ni da ƙani ne. Don haka mama, don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan naki." Zulaiha ta sa hannunta ta share wa mahaifiyar nata hawayenta. Ta ce, "Mama, shikenan ma ni na fasa tambayar ma, Allah ya ƙara rufa mana asiri." Ta ce, "Amin, amma ki zo kawai in gaya miki." Ta ce, "Zulaiha, ba kya ganin yadda nake shan wuya? Ni kaina na gaji da wahalar nan da nake sha, amma komai daga Allah ne, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara min tawa kaddara. Ki ga duk lokacin da na samu ciki, kafin ma a ce ya fito, ko da ba shi da rai sai na sha wuya sosai kamar zan mutu. To, alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin. Allah subhanahu wa ta'ala ya san da mu, kuma shi ne mai sarrafa dukkan komai namu. Haka kaddara ta zo ta, ba yadda na iya Zulaiha. Fatan dai da za mu yi, Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya bani kuma ikon cinye wannan jarabawa tashi." Zulaiha ta ce, "Mama, muke yin addu'a, Allah ya yarda wata rana zai zama labari. Allah ya ƙara rufe asiri." Hajiya Zabba'u ku ta ce, "Zan so ke ma kina sa ni cikin addu'anki. A har kullum idan kin yi sallah ki riƙa sa ni cikin addu'a, kin ji my baby?" Ta ce mata, "To shikenan mama, Allah ya yarda zan ke sa ki cikin addu'a, kuma da amma ina sa ki cikin addu'a sosai ma. Wallahi mama, ni kaina ba na so in ga kina shan wahala sosai. Raina yana ɓaci mama." Mama ta ce, "To shikenan my baby Zulaiha, yanzu gashi nan lokacin shirin ku tafiya makaranta yayi, don haka ki tashi ki je kiki yi shiri, ki bar komai ma na yi kayana, kin ji, ko kuma yar aikin mu ta yi mana." Zulaiha ta ce, "To shikenan mama, zan je ni in shirya, idan ya so kafin in fito don Allah mama, kai gaskiya ma na fasa, kawai shikenan in na fito ma na yi." Hajiya Zabba'u ta ce, "Ke zo." Ta ce, "Gaya min me kike so za ki sa a yi miki." Ta ce, "A mama shikenan ma, kawai in na fito na yi da kaina." Ta ce, "To shikenan." Ba yadda ba ta yi ba ta gaya mata domin ta taimaka wa ‘yarta ta yi mata. Ita kuma take ga cewar ba za ta sa mahaifiyarta aiki ba, gashi kuma dama abin da ya sa da za ta sa maman nata ba don komai, saboda ta ga ta makara, lokaci ya kusan ƙure musu, gashi yau za su zana placement, shi yasa da za ta ce maman ta haɗa mata komai nata, idan ta fito kawai sai dai ta ɗaɗɗauka ta tafi.
Sun shirya ga baki ɗayansu sun furfuto, Zulaiha kaɗai ake jira. Zulaiha ma kuma ta shirya kawai Kur'aninta ne da tarbinta bata gani ba, shine take ta duddubawa. Sakamakon lokacin ta ajiye su a falo ne, kuma an yi wasu yara baki shine suka zo suna ɗauka, yaran ƙanana ne za su watsa mata takardu, ita ko mamanta ta sai ta ɗauke ta sa mata shi kusan ƙasan gado haka, ta yadda wani yaron ba zai gani ya ɗauko ba. Shi yasa ta yi ta neman shi bata same shi ba, kuma gashi maman nata bata nan, tana falon Alhaji. Tana duddubawa Allah ya nuna mata ta ɗauko ta fito suka tafi. Kowa da cikin ƙannan nata dama sun tsane ta sosai, ta suke yi ke kika sa maka makara, gashi nan har yanzu bamu tafi ba, wallahi idan aka dake ni Allah ya isa. Kowa da yake yi mata ta tsangwama, amma ta ce dan Allah ku yi haƙuri ku yafe min, ni dai ko ma me za ku min dan Allah ku fara yafe min, kun ji ko ƴan uwana. Suka ce kira Allah tan banza. Cewar yayarta wato Saudat ta ce kira Allah tan banza, rufe wa mutane baki. Ta ƙara mata da tsaki. Shi ma Fahad ya ce kawai kin samu mun makara, gashi nan yanzu idan muka je ma sai an dake mu, wallahi in dai malam ya dake ni Allah ya isa. Ita ma ummi ta ce wallahi Allah ba zan yafe miki ba, ko me zaki idan aka sake aka dake mu wallahi ba zan yafe miki ba. Shi ma Abdul ya ce haba dan Allah dan Annabi, yanzu kuma ta ba mu haƙuri mu kasa yin haƙuri, kawai shi kenan mai ta takura mata dai. Ku ba kwa gani tsakani da Allah da Annabi wannan irin abun fa baya dacewa, bai kamata mu riƙa yi mata haka ba, yar uwar mu ce ba. Amma na fuskance ki dama anti Hannat, kullum idan muka tashi sai kin daki wanci kina ta yi mata irin abubuwa. Zulaiha ta ce ku dai yanzu kawai mu tafi, ai ba komai, wata rana sai labari, komai mai wucewa ne. Ibrahim ya ce banza da Allah ta kallata fa, dama sai take abu irin na manya, yau uwarta duk ta koya mata wata kissa da menene a ɗaki. Mai gadi ya kalle su ya ce to yara ƙanana sun san mecece wata kissa da wane ne. A gaskiya babu ta tafi kowace mata a cikin gidan nan mutunci, tafi kowace mata adalci da sanin abin da ya kamata, tana da hankali, don haka ita ma uwarta ta biyu. Kalli su don Allah. Shi ko direban nasu ya ce wallahi kullum haka suke wa yarinyar nan, kullum ko a makaranta babu ranar banza da bazan kalla ba suna yi mata abu, sai ina hana su. Ita wannan iskar babbar tasu babbar banza ita ce ma take tsagalgaliya, ni ma kaina baka ga yadda take min rashin mutunci ba. Ya ce bari in je nan kai su, ko na yi sauri na dawo don an ce in yi gaidin.